Barkanmu da warhaka, da fatan muna nan lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwar tura maka bidiyo su suka danganci al'amuran yau da gobe na gida da kuma waje. Idan dai kana bibiya kafafen sada zumunta, ka san dai cewa Sheikh Ibrahim an sake shi, duba da cewar ya yi shekaru a hannun gwamnatin Najeriya, amma an sako shi kuma ya bijo da wani al'amari wanda yake har ta kai shi ga kotu da shi da gwamnatin Najeriya, a inda jagoran mabiyan mazhabar Shi'a na Najeriya Sheikh Ibrahim ya shigar da karar gwamnati ta bi masa hakkinsa ko kuma gwamnatin Najeriya ta biya shi diya saboda take masa 'yancin zirga-zirga da sauraron korafinsa da ma abin da ya shafi kadarorinsa. Akwai ma batun ci gaba da rike masa fasfo da hukumar shige da fice kenan ta yi, suka karbe wannan fasfo nashi a shekara ta 2019. Me za ku ce game da wannan korafin? Shin ya kamata a sake shi ko kuma bi masa wannan haƙƙin nasa ko kuma ba shi diya? To shi kenan dai, Allah ya sasanta kan gwamnatin Najeriya kuma Allah shige mana gaba. Kar ku manta dai a ƙarshe muna so ku danna mana subscribe a channel ɗin nan tamu albarka, domin haka ne ke ba mu ƙwarin gwiwar tura muku videos a koda yaushe, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora bidiyon mu za ku samu damar samun shi.